kuma cutar malaria ana samun ta sanadin wannan sauro kuma yana hayayyafa yana yaduwa ne a irin ruwa mara kyau wanda ya taru a wuri ɗaya. Nan sauro yake yin ƙwai ya ƙyanƙyashe ya yaɗu. Kaga idan ba a samu hatto kana iya ka dinga watsa makwatamin ko a samu ɗan abin da za a watsa ya daina wari, hankali ya kwanta. Kaga sai a yi maganin sauran nan kuma an bi dokar Allah. Kaga an taƙaita yiwuwar a haifi sauro ya haifar da malaria a gida. In ba haka ba malaria, kaga maganin malaria in ma da kuɗi za ka bada a gyara maka wannan kwatar gidan, wallahi ba za su kai kuɗin da za ka kashe wajen maganin malaria ba in ta shigo cikin gida. Ba haka ba ne? To kaga ashe kan mu zanewa. Allah ya ba mu ikon fahimtar haka. Na'am. ‘Ya'yanka za ka sa, to ‘ya'yanka za ka sa, ko kuma tun daga gida sai a jeho, pampers da kashi sai a jeho, ledoji ga sunan ‘yan bola ba sa kwashe shi ko? Shi ne ai sai ka kwashe, tun daga gida ake kulawa da bola fa, tun daga gida ake yin wurin zuba bola. A ce gidan nan kada ku bari, balle ma yanzu ai leda ma ba ta hitowa gida ko? Tunda da ita ake makamashi, ba kananzir, amma in ma za ta fito to tun daga gida ake maganin bola, ake yin abun mazubin bola, ko da ɗan kwando ne ko wani wuri ko buhu ne wannan, ka ajiye a gidanka ka ce a dinga sa bola ciki kada a zubar waje. In an gama sa bola ciki shikenan sai a ɗauki wannan buhun ɗab sai a je a zubar da shi inda ya kamata. Amma in ba mu fara tun daga gida ba, aka bari kawai kowa daga gida ma da an yi shara sai a ɗan leƙo ƙofar gida sai a watso cikin maguji ko kan hanyar ruwa, duk ƙarshenta ya toshe hanyar ruwan, ya zama cuta, ya zama duk abin da ake faɗi. Saboda haka kiyayewa zamu, kuma ‘ya'yanmu mu tsonar da su, mu maida ya zama aiki ne wannan, a tsaya a dinga kwashe kwatan na ana gyarawa, haƙƙi ne namu. Allah ya sa mu dace. Sannan ya ce kullu hadha min al-ihsani ilaihi, duk abubuwan nan da muka lissafa suna daga cikin kyautatawar da mutum zai yi ma makwabcinsa, al-ma'muru bihi fi qaulillahi ta'ala, waɗanda aka yi umarni da su a cikin faɗin da Allah maɗaukaki ya a cikin suratul nisa, inda ya ce wal jari dhil qurba wal jaril junubi, da ya ce ku kyautata ma makwabci wanda yake makusanci da kuma makwabci na nesa. Duk wannan ma'ana umarnin da Allah ya na cewa a kyautata ma makwabci, duk waɗannan abubuwan da muka faɗi suna ciki. Wannan aya tana cikin suratul nisa. Wa qala ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyuhsin ila jari. Allah ya ce man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya imani da Allah da ranar ƙarshe, falyuhsin ila jarihi, ya kyautata ma makwabcinsa. Kaga umarni ne, kuma kenan alama ce ta mutum mai imani ne idan yana kyautata ma makwabcinsa. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya ruwaito. Sannan yana daga cikin abu na uku da malam ya kawo na kyautata ma makwabci, ya ce ikramuhu shine girmama shi, bistida'il ma'rufi wal khairi ilai, ta hanyar yi mai abun alkhairi da kuma yi mai abun da shari'a ta yadda da shi. A girmama shi ta hanyar yi mai duk wani abu da aka sani na alkhairi a nufe shi da shi. Inda ka ga wata hanyar samu a nan duniya ka ga wata hanyar kila sai ka nuho makwabcinka, wane baka sani ba, na ji ko ‘ya'yanka ai sun karanta kaza da kaza, to ga wata hanya ta su. Na wane baka sani ba, ai na ga ko ga wani taki da ake rabawa, kai ma za ka iya amfana da duk wani abin da ka sani na alkhairi, ka nufi makwabcinka da shi.
duk wani abu wanda yake ma'ruf shari'a tana son shi ta yadda da shi li qaulihi alaihi salatu wassalam saboda faɗin da manzo Allah